samu waƙoƙin da dinga fito da su ne kuma ajiye ita Hajja Maryam Sanganda ne shi ne ta bari fara ɗaukar wannan bakan gida da je na fara yin ta oke ita Hajja Maryam Sanganda ne ita ce ta ba da shawarar akan yawa na kwan jai waka ana tarewa wani ita uwar gida sarautar mata kuma uwar gida kuma amarya ba uwar gida kuma amarya daga kan tarbe kofa wannan gaskiya ne sai ta ba da shawara Allah ya to kaɗan fito da waƙoƙi kamar yadda mutane suke fitowa ga mutanen ka Isa a yaki ya musu gure ka suna ta fitowa suna yin harkokin nan abinda na fahimta auren soyayya da gaske ya fi komai muhimmanci mu ƙara jan tsokaci gaba ce ta shigo da za mu iya dan faɗakarwa yanzu ga shi matarsa ce wacce suke zaune da ita take ba shi shawara akan abin da ta tabbatar da cewa zai kawo ci gaba a wajen mijinta kuma sannan zai ɗagar daraja abin da yake saɓanin wasu matan sai ka ga ana zumbure-zumburen baki hakan kuma bai dace ba ni a tunani na rashin dacewar shi guda ɗaya na aure ki kin aure ne tunda har muka kai ga wannan matakin ya zama dole mu fahimci junanmu in mata bata ba miji shawara akan yadda za a ci gaba wato ci bayan nan shine zai zo ta haifar da fitina a gida kai kana gida ita tana gida dama an ce anan ake gane a nan kowa an zauna a gida kowa ya san kowa uga a ina aka gabatar da wannan aikin a Kano a Kano a daidai a gidan zuwa kai shi kai wato concept din ya burge ni sosai ba kuma an sha ɗawainiya na sani haɗa wannan manyan mawaƙa da wannan babban aiki na samu kashe kuɗi da yawa. Uga wace shawara za ka ba waɗanda suke cewa su waƙa kawai za su yi ba za su haɗa waƙan nan da kowace sana'a ba da haka sai sun samu kuɗin waƙa za su gina kansu su biya ƴan uwansu. Gaskiya hakan ba za ta yi ba ko kuma hakan ba za ta haifar da ɗani ba. Dalili shi ne idan ka duba ita kanta student da za ka je kai waƙa ai ba kyauta za ka biya sai ka biya su a ina za ka samu kuɗin da za ka je ka biya dole sai kana da wani abu daban wanda zai baka ko ba gane ba na biyu kuma yadda ake ta bidiyo nan shi ma bidiyon nan kuɗi za ka sai ka biya director sai ka biya cameraman sai ka biya costume sai ka biya wata yi ba haka za ka ta process sai an bibbi su kansa location ɗin sai ka biya in aka rasa kuɗin guda ɗaya aiki ya tsaya babu yadda za a yi aiki ba wani abu guda ɗaya su kaga idan ba ka da wani abu wanda zai baka kuɗin yin wannan aikin ta yaya ka kama aiki oga akwai wanda za ka ga su sun shiga waƙa ne ba don samun suna ko ɗaukaka ko ma kuɗin da za a kashe ba suna shiga ne kawai don wata manufa ta ƙashin zuciyarsu wasu sukan shiga domin su samu yawan 'yan mata wasu sukan shiga domin su samu dama su wulaƙanta mutane wasu za su shiga domin ci gaba da zambo da waɗanda suke da ɗan ruƙayya da su a cikin zukatansu to su kuma waɗanda wasu irin shawara ake ba su. To gaskiya shawarar da zan ba su shine da abin da ya zama tuci abu alhaifiyar kake shirya a zuciya. Na'am. Ba ana abu da zai amfani ka da duniya da shi. Duniya da ya kamata da abin da za ka yi kawai ka sa Allah a zuciya ka cewa wannan abu za ka yi shi ne. Na'am. Gaskiya kuma da wani abu za ka cimma burinka. Na'am. Na nasara wanda za ka nasara. Wanda shi ne. Oga na ji an ce amarya uwar gida kuma rufe kofa daga ita babu ƙari kenan ko da ƙanwata ko da ƙanwata ce takura na inda ana zaune zaman lafiya ya fi zama kan sarki masu kallo kun ga yadda wato hirar ta kwaso daɗi da sa Abdulkafi kuma angon Maryam Sangandali ya ce kuma ba gaba da gaba ba kuta baya sai an duba mijin mace guda ɗaya mai tamkar dubu kuma ya ce daga ita rufe kofa masu shirin kwankwasa kofa to anan zan iya ce muku a dakata domin Abdulkafi ya sayar da kayan da baki ɗaya yanzu zan haɗa ku da Abdulkafi ya kamata Abdul aiwa su masoya wato fatan alheri da fatan kuma in muka kirawo ka nan gaba za a ƙara ba mu haɗin kai kamar yadda aka ba mu a daidai wannan lokaci musamman ma idan masoya sun ƙara ma yanzu suke salama da masoya. Assalamu alaikum masoya, ina godiya da irin addu'o'inku a koda yaushe ta WhatsApp, ta Facebook, ta Instagram yadda kuke ta nuna farin cikin yadda muke gabatar da harkokinmu kuma da ita ce abin da take ta daga mai yau da gobe. Allah saka da alheri kuma Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan harkokin namu insha Allah.
duka anan shirin zai daka aya na da'irar da yake kawo muku abin da kuke so, musamman ta bangaren wa'annan su mawallafa. Ni ne na ku Yahaya S Abubakar, yaro tuke da na jara ga shirin. Zan kuma ce muku da fatan za ku ƙara biyo ni a cikin wannan shiri na da'ira, kuma a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka Zamani TV Studio, domin ganin shirin gaba da wa za ta kaya kuma wace irin waina za a toya, da fatan kuma shirye-shiryen suna muku da haka sai mun sake saduwa da ku a cikin wani shirin na da'ira.